وإنا لله ubangiji Allah ya ji kanka, Allah ya ma rahama. La hawla wala quwwata illa billah. Live kake ni ma na har live network na ga yana dauki yanki ina da aka bi shi makabarta kuda da wani kuma wanda na wani za a ce mun shiga gaba da wani sa stop ke ruwa na yanci maga a yi ai baka abun kama jiran yara ba zai mana faruwa wallahi ya zo ina shago ya zo ya cin min ba a kwana biyu da tura mai kudu ba wani ne ya shigo da mashin hawa wai shi ta zinari Hali na san ubo su doka mutanen da wallahi ina cewa da ce ba mu da na ina a'a ina wallahi baɗin shagi wai a jawa ai shi ne gana zuwa wani